Gautan fada da hujja ba gautan fada da makami ba. Gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ke cewa uwar jam'iyyar APC ta ƙasa Abdullahi Abbas da mukarrabansa suka sani a matsayin halastattun shugabannin Kano. Shalkwatar jam'iyyar a matakin tarayya ta ce har zuwa yanzu ba a ma gana da kwamitocin da suka tura domin sanya idanu a zaben jihohi ba, ballantana a iya sanin halastattun shugabannin da aka zaba a Kano. Hadiman gidan siyasar tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido sun ce jam'iyyar APC fa ta gama cika duk wasu shika-shikai na cin amanar 'yan Najeriya, wanda yanzu haka jama'a jiran lokaci kurum suke yi domin yakin kwatar 'yanci. Babbar kotun tarayya ta yi sammacin shugaban majalisar dokokin jihar Kano, kwamishinan shari'a na gwamnatin Kano da wasu mutane 4 akan batun shirin kama Muhuyi Magajiri mun gado da lauyansa ya ce hakan yi wa umarnin kotu karan tsaye ne. Duka dai a cikin wannan shiri na kowane gauta. Masu sauraro Assalamu alaikum, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na kowane gauta da ya kunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na kashin kai bisa al'ada ta demokradiyya. Kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya tana ci gaba da karɓar hisabi daga rukuni daban-daban na wasu 'yan Najeriya akan irin mulkin da take yi musu da kuma matakin da take kai na cika alƙawuran yakin neman zaɓe ko akasin haka. Wadda baya ga babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ana samun ɗaiɗaikun jagororinta a sassan ƙasar nan da ma sauran mabiya waɗanda suke ƙalubalantar salon mulkin da ake gwadawa a yanzu. Ko da wasu kalamansa na baya-baya tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido ya fayyace cewa bai kamata talaka musamman da yankin arewa ya yi korafi kan irin mulkin da shugaba Buhari ke yi ba, tunda dai a baya shine ya tsarkake shi tare da nuna cewa shi din shine mai gaskiya, har ma yana kafirta wasu da suka yi amanna da PDP ta wancan lokaci. A da haka abin da talakan ya shuka shine a yanzu yake girba. Ba wai ga shi tsohon gwamnan Jigawan kadai ba, su kansu mabiya gidan imanin siyasar sa irin su Alhaji Umar Danjani Hadeja cikin wata tattaunawar baya-bayan nan da kowane gautaye da shi ya ce APC fa ta gama ragargaza kasar nan kuma bata yi wa talaka rana kamar yadda ya kyautata mata zato na fito da kitse daga cikin wuta ba. Su kansu 'yan Najeriya da ake jagoranta suna Allah wadai da mulkin APC, suna Allah wadai da kuɗi da suka ba wa shugaban ƙasa ya sai fom a matsayin an ci amanar su, kuma wannan amana suna jiran ranar da za ta zo da za su rama wulakancin da jam'iyyar APC ta yi musu a ƙasa. Wani sai ya ce abin da ya kada jam'iyyar PDP ko a baya shine batun tsaro, wanda a yanzu abubuwan za a iya cewa an samu sauki a kansu. Na maganar tsaro ma in ka dawo da shi maimakon ya ragu abu ya karu. Shi kansa shugaban kasa dan Katsina ne, amma idan kana neman cikakken rashin tsaro in ka je Katsina zaka tabbatar da cewar ko jiya an sace basarake a Katsina. Kullun ta Allah daga a sace ɗalibai sai matan aure sai magidanta. Sannan idan ka duba zaka ga cewar yau APC burinta a duniya shine Jonathan ya dawo APC su bai takarar shugaban kasa. Gwamna mai malabu ne kullun burinsa ya je wurin yan PDP ya roƙo su dawo APC. To wannan idan da kuna da quality, ai wannan ba karamin abun kunya bane ku da kuka zagi PDP, kuka ce barayi, kuka ce Boko Haram, kuka ce yau ga jam'iyyar APC yunwa ita ce sahun gaba, talauci ita ce sahun gaba, rashin tsaro ita ce tsawon gaba. Duk abin da ka sani na ƙi APC ta gama tabbatar da shi akan 'yan Najeriya a yanzu. Alhaji Umar Danjani Hadeja kenan guda cikin hadiman gidan tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido. Da yake maganar tasa tana da alaka da jam'iyyar APC, kamar yadda aka sani APC a wannan taki tana cikin tsaka mai wuya ta fuskar shugabancin jam'iyya da kuma alakar wasu jagorori da suka samu farraku sakamakon cin karan bukata a batuna wanda zai jagoranci jam'iyyar a matakin jihohi. Ko da anan Kano ana iya cewa wannan shine babban labarin da har yanzu ya fi jan hankali tare da janyo muhawara ko da a tsakanin mabiya. Sakamakon musayar ra'ayin wane ne ba a batun jan ragamar jam'iyyar. To amma a cewar gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje, tuni uwar jam'iyyar ta ƙasa ta tabbatar da karɓar shugabannin da tsagin su suka zaɓa ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Abbas. Wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na gwamnan Abba Anwar ya fitar ta fayyace cewa a zaman majalisar zartarwa da gwamnan ya jagoranta, ya gaya musu yadda uwar jam'iyyar ta karɓi Abdullahi Abbas da mukarrabansa a matsayin halastattun shugabanni da aka zaɓa a jihar Kano, wadda kuma tuni aka fara shirin kirawo
kirawo duk waɗanda suke da ƙorafi kan wannan zaɓe domin tattaunawa da su a yi maganin rashin fahimtar da ta girma a tsakani. Domin dai dama siyasa ta saba da irin wannan yanayi wanda kuma ci gaba ne. Sai dai kuma wannan sanarwa da gwamnatin Kano ta fitar tana zuwa ne a gabar da aka jiyo shi ma tsohon gwamna sanata Malam Ibrahim Shekarau yana faɗin cewa shugaba Alhaji Ahmadu Haruna Zago da mukarrabansa su ne halastattun shugabanni da uwar jam'iyyar ta ƙasa ta sanda zaman su a batun jagorancin jam'iyyar a Kano. Ba wai ga Shekarau kaɗai ba, shi ma tsohon kwamishinan gwamnatin Kano da yake gudun ɓata fararen kayansa da jini bayan raba gari kenan da gandujiya wato Ma'azu Magaji ɗan Sarauniya ya ce Ahmadu Haruna Zago fa shine shugaba halastacce kuma jam'iyya a matakin ƙasa ta sanda zaman sa kan wannan matsayi. Wannan kalamai masu cin karo da juna tsakanin kusoshin APC Kano suka sa teburin kowane gauta ya nemi taɓin alli da shalkwatar jam'iyyar APC a matakin tarayya, inda muka yi katarin tattaunawa da shugaban matasa na ƙasa barista Ismail Ahmad, kuma cikin kalamansa ya tabbatar da cewa har yanzu fa uwar jam'iyyar bata zauna da kwamitin da ta aiko Kano domin sanya ido game da zaben ba, ballantana a iya tantance wane ne halastaccen shugaba daga irin rahoton da za su gabatar. Dole sai mun jira rahoto tunda muna cikin kwamitin riƙon ƙwarya, sai sun kawo mana rahoto sannan za mu duba. An ce an kawo rahoto, amma dole za mu zauna a matsayinmu na kwamiti, za mu tura kwamitin ɗaukaka ƙara, gobe za mu rantsar da su, za su je su ma jihohi daban-daban su saurari wanda suke da ƙorafe-ƙorafen akwai, sannan su kawo mana rahoto sannan mu duba gaba ɗaya mu dau matsayi guda ɗaya. Amma yanzu nan babu wani jami'in jam'iyya na ƙasa da zai iya gaya maka kaza akan kowace jiha, saboda yawanci rahotannin ba a gama haɗa su ba gaba ɗaya. Barista Ismail Ahmad kenan shugaban matasa na ƙasa a jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Sai dai kuma wannan matsayi na uwar jam'iyyar bai hana magoya bayan ɓangarorin biyu su taya kawunan su murna da nasarar da suke jin sun samu ba a batu na zaben shugabanni. Akwai irin su Abdulhadi Dalhaci Awilu, wanda ya shigo yana ganin cewa akwai buƙatar a gode wa dukkanin masu ruwa da tsaki da suka tsaya tsayin daka wajen tabbatar da hawan Abdullahi Abbas kan wannan kujera. Nake so na gode wa dukkanin ESCO na wannan kananan hukumomi 44 da suka fito kwansu da kwarkwatarsu suka zaɓi ɗan sarki jikan sarki. Na gode musu, na gode wa mai girma gwamnan jihar Kano da ya tabbatar mana da Abdullahi Abbas a matsayin shugaban jam'iyyar jihar Kano. Musamman in ka ɗauko mai girma kwamishinan kananan hukumomi Murtala Salagaro, yanda ya tsaya ba dare ba rana ya dinga faɗi tashi wata local government ya haɗa kansu ya tabbatar da Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki. Idan ka tafi national level ka ɗauko mai girma majority leader Honorable Alasan Ado Doguwa, in ka duba ka ga yanda ya dinga faɗi tashi yanda ganin cewar 'yan majalisar tarayya sun zo sun haɗa kansu sun mara wa ɗan sarki baya. Allah ya sa mun sami 'yan majalisar tarayya guda 20 masu albarka. Ce shugabancin guda biyu ne, tsagi biyu ne wanda yanzu kowa yake kiran kansa. Tsagi biyu. Ai dama ita jam'iyyar APC ta kowa ce, saboda haka babu yanda za a yi ka hana wani ya je abin da zai yi. Saboda haka dan wasu tsagi sun je sun yi wani abin da suka yi, doka za ta iya ba su dama su je su yi zaben su yanda suke so. Amma kuma doka ba ta ba su dama su zo su shiga cikin hurumin jam'iyya na cikin jihar Kano ba. Abdulhadi Dalhatu Awilo kenan hadimin jam'iyyar APC da ke goyon bayan gwamnatin Gandujiya. Sai dai yana wannan lafazi ne a gabar da su ma dai wancan tsage da suka yi amanna da shugabancin Alhaji Ahmadu Haruna Zago irin su Khalil Fara'a suka shigo da nasu sakon na tabbacin samun nasara gare su kan wannan zaɓe na shugabanni. Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala bisa wannan nasara da ya bamu, sannan muna godiya ga mai girma Sardaunan Kano, sanata kuma na Kano Central mai girma Malam Ibrahim Shekarau bisa jajircewa da ya ja wannan tawaga rundunar kwato jihar Kano da shi da dukkan 'yan tawagarsa bisa wannan jajircewa da suka yi. Amma mu ta bangare biyu ne suke amsa sunayen shugabanci, kuma ka zo ka ce kana godewa barin ku da kuke wannan shugabancin. Magana ake ta zaɓe, kuma uwar jam'iyya ta ƙasa ta ba mu kayan zaɓe, sannan ta turo wakilan da za su kula da zaɓe, sun zo sun kula da zaɓe kuma sun sanar da bangaren gwamnati su kuma suwaye suka zo suka gudanar da zaɓen. Bangaren gwamnati sun yi zaɓen shugaban gandujiya na jihar Kano, amma mu muka yi zaɓe na shugaban jam'iyya na APC a jihar Kano, ba dan komai ba saboda dama jam'iyyar nan tana da buƙatar samun mutum adali wanda yake da yakana da daraja, wanda ya san mutuncin al'umma, wanda zai dinga haɗa taro don haɗa kan 'yan jam'iyya, ba wanda zai dinga haɗa taro yana watsa kan 'yan jam'iyya ba. Shi yasa muka dage akan cewa a kauda wa'ancan shugabannin, ba don komai ba saboda a kawo wanda suke da kyakkyawan mu'amala a jihar Kano.
Matashi Khalid Muhammad Fara kenan hadimi a gidan Sanata Barau Jibrin Maliya sanatan Kano ta Arewa. Haka ma dai 'yan jam'iyyar APC da suka dade suna fatan a taimaki 'yan jam'iyya kafin su tunzara su nema wa kansu makoma irin su Adamu Danjuma Isa Bakin Wafa. Ke cewa kalaman Abdullahi Abbas na sukar zaben da tsagen arziki 7 suka gudanar a Janguza alama ce da ke tabbatar da gaskiyar sahihancin shugabancin Danzago. Na ji tsohon kantoma jam'iyyar mu ta APC jihar Kano yana maganan cewa mun gudanar da zaben bangaren mu na arziki 7 a Janguza gidan gyaran hali. To kaga tsohon kantoma ya yadda cewa an gudanar da zaben kenan. Da kake cewa tsohon kantoma shine wanda uwar jam'iyya ta kasa ta goyi bayan zaben nasa. Kowa uwar jam'iyya ta tura mana. Kana so ka ce kuma ta turo muku ta karbi naku zaben? Gashi nan ba gidan rediyon ma sun sa, gashi nan an karanta. Shugabanni kuma bamu ji nasu ma an karanta ma nasu ba. To ni maganar da nake ana bai kamata a ce jam'iyyar mu ta APC ana irin waɗannan tanja-tanja din ba. Shi ya kamata a yakin neman zaben sa ya fito a shekara 6 da ya riki ce ya wa 'yan jam'iyya na ƙasa kaza an amfana da kaza. Yanzu kana so ka ce a zaman da yayi na shekara 6 yana jagorancin jam'iyyar babu wani abu da yayi na azo a gani? A mu 'yan jam'iyya na ƙasa bamu gani ba, saboda haka yanzu idan ka ɗauki irin su Sanata Barau yanda suke taimaka wannan jam'iyyar tamu wannan tafiyar tsagin yasa Allah ya sa aka samu nasara. Saboda haka maganan wai cin zaɓe da aka yi a lokacin ai wahala muka sha. Kwankwasiya wujijjiga mu suka kai mu inconclusive. Adamu Danjuma Isa Bakin Wafa kenan dan jam'iyyar APC tsagin Danzago. Sai dai yana wannan lafazi ne a gabar da ofishin gamayyar kungiyoyi na Kabiru BBC Dala ke yin cikar kwari da masoya Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau domin kokawa kan irin rukun da gwamnatin Kano ke masa bayan kuma ya kasance sanatan Kano ta tsakiya da ba a taba samun wanda ya yi wa jama'a hidima kamar sa ba. A yayin ziyarar masoya Sardaunan na Kano ta tsakiya, Kabiru BBC Dala ya shaida musu cewa nagartar Malam Ibrahim Shekarau ba a baryarwa bace, muddin dai ana nema wa jam'iyyar APC makoma da fatan cin zabe a shekarar 2020. Mai girma sanatanmu na Kano ta tsakiya ya kaddamar da samarwa da matasa ayyukan yi kimanin mutum 500 daga zuwansa sanata zuwa yanzu. Mutanen da malam ya ba ofa wallahi ko ni ba zan iya faɗa adadinsu ba, banda gine-gine da yake yi a makarantu, kuma mun ji daɗi a kuma maganar da kuke akan matsaloli na jam'iyya, mu dai muna ƙara kira ga gwamna, muna ƙara kira ga shugabanninmu a zauna a kalli matsalar nan a warware ta, kamar yadda mai girma gwamna yake cewa masu baki da kunu wa'annan mutane ba abin da za su iya yi wallahi. Mai girma gwamna kai ka sani malam ba shi da hayaniya, mutum ne mai haƙuri da kara. Wannan abu da ya taso kai da shi mu 'yan jam'iyya muke kira ku zauna ku warware. Sarkin yakin Sardauna Kabiru BBC Dala shugaban gamayyar kungiyoyi na jam'iyyar APC a Kano. Har yanzu dai cikin masu yaba wa gwamna Abdullahi Umar Ganduje akwai mabiya daga yankin karamar hukumar Kumbutsu da suke cewa abin nema ya samu tunda Abdullahi Abbas ya zama halartaccen shugaba. Sai dai hakan ba za ta hana su bawa masu ja da zaben haƙuri tare da rungumar kaddara ba. mai girma zaben gwamnan jihar Kano murna bisa zaɓe da aka yi na jam'iyya wanda dan sarki jikan sarki Allah ya rabauta mu da shi a madadin zaben wato jam'iyyar APC na jihar Kano, kuma in taya Ahmed His Excellency Ahmed Aisa Aduwa a madadin shi na PRO da aka zaɓe shi a wannan jam'iyyar ta mai albarka wanda yake jajirtacce ne, kuma na imani jami'ar APC ta samu kakaki da izinin Allah za mu kai ga nasara da sauran shugabanni da aka zaɓe su. Ina masu fatan alheri Allah subhanahu wataala ya dafa masu a madadin honorable commissioner Musa Rasu Kwankwaso da ni kaina wanda layin mu ne muna taya dan sarki murna. Ta za ka kuma da Ahmad Haruna Danzago da jama'arsa. To ai ban san Ahmad Haruna Danzago ba. Wanda shi ma aka zaɓe shi a matsayin shugaban jam'iyyar ta. To ai tunda ka san wanda suka zaɓe shi wannan wani abu daban, ni layi na dan sarki jikan sarki wanda honorable commissioner Dr. Musa Rasu Kwankwaso da mai girma gwamna aka da delegate suka hau kai suka zaɓe shi, kuma wakilci na ƙasa suka turo INEC aka zo a mazaunin mai girma zababben gwamnan jihar Kano wanda dama haka yake bakin gwamnati na gwamnati ne, wanda duk duniya ta yarda cewa in gwamnati ta turo ko wakilcin gwamnati haka ake, kuma wanda ya nuna tarihi. Saboda haka wannan dalilai yasa an yi zaɓe lafiya an gama lafiya, kuma jam'iyyar APC izinin Allah za ta samu nasara 2023. Malam Ibrahim Shekarau yan wace jam'iyyar ne? Ni na faɗa maka ra'ayina layin da nake, kuma shine ni na zaɓa kuma aka zaɓa. Fatan mu jam'iyyar APC ta zauna lafiya, su ma wanda da aka bata mu Allah ya ba shi hakuri. Musa ɗan Zaria hadimin kafafen yaɗa labarai ga shugaban ƙaramar hukumar Kumbutsu. Sai dai kuma fa a baya tun gabanin wannan zaben shugabanni da ke ci gaba da tada ƙura, akwai waɗanda suka ci alwashin cewa inda Abdullahi Abbas ya sake zama shugaba na jam'iyya, to la shakka za su haƙura da tafiya tare da shi a inuwa ɗaya. Cikin waɗanda suka yi irin wannan ikirari a baya har da shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Bichi, wato Kabiru Ibrahim lakabin ɗan Kebe Bichi. Shin ko a yanzu wani hali yake ciki ta fuskar ci gaba da shugabancin jama'a
jama'a a wannan yanki. Ni dama na yi alkawari ba tun yau ba. Duk sanda aka dawo da Abdullahi Abbas mulkin jam'iyyar APC domin ya jagoranci miliyoyin al'umma na jam'iyyar APC na jihar Kano, dama na yi alkawari wannan mukamin nawa da nake da rike da shi na CPC Beach Emerald Local Government tara take a karkashina a matsayina na ciyama, zan aje wannan mukami nawa duba da yanda al'umma ba sa kaunar Abdullahi Abbas ya dawo ya mulke su a wannan tsari na jam'iyya na APC. Tun sanda aka ce ni Kabir dan Kebi halattaccen dan tafiyar gidan mai girma distinguished senator Barau Jibrin Maliya ne, kuma ni mai karewa jam'iyyar APC mutuncinta ne, to da aka ga mun alakanta kanmu da mai girma distinguished senator Barau Jibrin Maliya yau kimanin wata 18 kenan ba a bamu ko naira ɗaya. Kai tun da aka kafa mu ma akalla shekara 2 in ce so ɗaya aka bamu allowances daga nan ba ƙara bamu ba. Duk baya rasa alaka da mu mun danganci mai girma distinguished senator Barau Jibrin Maliya. Kabiru Ibrahim kenan ɗan Kebe Bichi da ya ce shine halastaccen shugaban jam'iyyar APC a yankin karamar hukumar Bichi. Sai dai duk da wannan hamayya da Abdullahi Abbas ɗin ke fama da ita, har yanzu akwai waɗanda suka yi amanna da cewa kasancewarsa a matsayin shugaba shine martabar jam'iyyar APC a idan masu fatan jam'iyyar ta kai ga nasara, kamar yadda Comrade Bashir S. Abubakar ya kasa yake shaidawa duniya. A madadin kafatanin majalisar matasan jam'iyyar APC ta tarayyar Najeriya reshen jihar Kano, taya murna ga zababben shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Prince Abdullahi Abbas. Shi tsarin zabe irin wannan in ya zo a kowane lokaci aka samu takaddama irin wannan, mu abu da muke kallo wannan ba sabon al'amari bane, abu ne wanda an riga an saba yin irinsa duk gwamnatocin da suka gabata za ka ga sun samu kansa irin wannan yanayi, saboda haka mu ba sabo bane a wajen mu, kuma musamman duba da yanayin yadda ita uwar jam'iyya tsarin dokar ta shine inda aka ce gwamna shine jagoran jam'iyya, to duk inda gwamna yake inda gwamna an yadda shine jagora kamar yadda doka ta ce, to duk abin da gwamna yi shine layi mai kyau. Ko da abin ana gani zai iya haifar da matsala ke. A'a mu ba mu kallon matsala gaskiya, ai ba mu kallo ni a matsayin matsala ba. Wannan mun kalle shi ne a matsayin tuntuɓe, kuma tuntuɓe na san Allah da a gaba za a gyara shi. Ai gashi na an samu darewar 'ya'yan jam'iyya da kuma shugabanci guda biyu. A harkar siyasa babu sabon abu, duk abin da gani an taɓa yin irinsa. Wannan darewa da aka ko kuma ce dan jan gefe da aka yi cewar yanayin lokacin da ake da shi yanzu akwai gaba da za a dawo a zauna a daidaita a fahimci al'amuran domin a ci gaba da tafiya tare. Comrade Bashir S. Abubakar ya kasai kenan daga majalisar matasan jam'iyyar APC na ƙasar reshen jihar Kano. Da yake Bahaushe na cewa kowa fa da kiwon da ya karɓe shi wai makwabcin mai akuya ya sayi kura. Haka dai muka ji shi ma Alhaji Iliyajo Sarki Tudun Fulani yana bayyana jin daɗinsa dangane da samun nasarar Alhaji Ahmadu Haruna Ɗanzago a cikin shugabancin wannan jam'iyya reshen jihar Kano. Inda Allah ya ba Alhaji Ahmadu Haruna Ɗanzago murnar nasarar samun wannan zaɓe wanda aka yi ya lashe wannan zaɓe na shugabancin jam'iyya. Wanda yake riga ya san cewa shi Abdullahi Abbas ka'ida wanda yake a constitution ɗin APC ya kamata a ce kafin a zo zaɓe ya sauka daga kantoman an ba wa shugaban ruguje-ruguje ya riƙe sannan ya shigo, amma za a yi neman aure kan aure. Ko yanzu kuna ganin cewa zaben goyon bayan nasa da uwar jam'iyya ta yi ma kenan da wani abu a ƙasa. To ita jam'iyyar ba a kan doka take ba, ita gwamnatin ba doka ce ta kata ba. Ai wannan ko sufurin ko aka je tun daga nan ma ai an gama yanke hukunci ga wanda ya san me policies me kuma doka da oda. Ko ma da Ɗanzago ba su yi wancan zaben ba ai su suka ci. Ina kira ga gwamnatin jihar Kano da ta fahimci cewar mahautar jihar Kano akwai mahauta tun daga kan mai yaɗi, mai funce, mai fiɗa, mai sara, ɗan dako, wanda yake fawa da yarabawa da inyamurai dukka mahauta ne. Duk mutumin da zai zo ya ce maka shine shugaban mahauta zai iya haɗa kan mahauta yau da kansa. Iliyajo Sarki Tudun Fulani shugaban mahauta a mayanka ta jihar Kano. Nan gaba kaɗan idan hali yayi za mu ji wata shawara da aka bawa gwamnatin jihar Kano akan makomar jihar ta fuskar samun kuɗaɗen shiga. Amma kafin nan bari mu ji ci gaban motsin nan da AA Zaura ke yi na tallafawa jama'a, wanda idan za a iya tunawa a shirye-shiryenmu na baya akwai tallafin da Yahaya Adamu garin Ali ya kai na sayan filin gina asibiti a garin Zauren Dan Baba. To yau dai mun ji dagacin wannan gari Khalid Dahiru yana miƙa saƙon godiya. A madadina da kwamitin asibiti na garin Zaura Dan Baba da jama'a garin Zaura Dan Baba muna matukar mika godiyarmu ga Excellency Abdulsalam Abdulkarim Zaura na wannan gudunmawa da ya bayar na samun wannan fili domin gina asibiti a garin Zaura Dan Baba. Godiyarmu ba za ta kare ba domin Abdulsalam Abdulkarim ya yi min alkawari cewa makaranta ta garinsa in ya gama ta next inda zai je Zaura Dan Baba zai shi. Muna yi mishi fatan alkhairi, muna yi mishi godiya, Allah ya saka mishi da alkhairi, abin da yake nema Allah ya ida nufi Allah ya bashi. Shi dama mun san Abdulsalam duk lokacin da aka bujiro mai da wani taimako to gaskiya a gurguje yake yinsa. To ba abin da zamu ce masa sai dai mu mishi fatan alkhairi, Allah ya saka mai da alkhairi.
Alhaji Khalid Dahiru kenan daga cin garin Dan Baba. Shi ma dai hadimin AA zauren nan Dahiru Ahmad Mai Huddadu mun jiyo shi yana bayyana wani sabon tallafi da gwanin nasa yayi wa wani ɗalibi ɗan makaranta na keke da kuma kuɗin tallafin karatu. A madadin His Excellency Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura na gabatar da tallafin keke da naira 6,000 don biyan kuɗin registration na makarantar Amide da ke cikin Bokabo ba daga Aminu Ibrahim nan da yake unguwar Goron Dutse. Kamar yadda aka nemi wannan tallafi a hannun Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ta hannuna domin yanayi da ake ciki na shi wannan bawan Allah Aminu Ibrahim kasancewarsa maraya wanda mahaifinsa Allah ya masa rasuwa kuma mahaifiyarsa gata da yanayi na lalurar rashin gani, wannan ta sa Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya ga dacewar ya tallafa ma ta hanyar baka gudunmawa a wajen bangaren yin karatunka domin ka samu rayuwa wacce za ta inganta rayuwarka. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai zan gabatar da sabon keke da kuma naira 6,000 ga Reka Aminu Ibrahim, kuma ina baka shawara ilimi shine tushen rayuwa kuma shi zai kai ka ga inda zaka taimaki wannan baiwar Allah. Dahiru Ahmad Mai Huddadu kenan hadimin AA Zaura a jam'iyyar APC Kano. Su kuwa mutanen karamar hukumar Tarauni jiyo su muka yi suna yabawa da kokarin da dan majalisar na tarayya Hafiz Kawu Ibrahim ke yi wajen hidimta musu, inda a yayin kawo aikin titi daga tsamiyar mashaya zuwa unguwa 3 tasha muka ji Honorable Awal Muhammad unguwa 3 yana fayyace godiya ga duk waɗanda suka zama silar zuwan wannan aiki gare su. Alkawarin mu da Hafizu Kawu ya cika. Alhaji Haris shaida ne, Alhaji Ayuba shaida ne, Shaibu Awale shaida ne da aka kama da Hafizu Kawu. Sai da muke alkawari cewa ba za mu mara maka baya ba sai ka mana alkawarin zaka yi wannan hanya. Hafizu Kawu ya mana alkawari abu ku muka gaya masa. Zaka mana aiki a mazabar asibiti unguwa 3 zaka fara dashi. Yayi. Zaka ƙara mana aji a makarantar maza ta unguwa 3. Yayi. Ga kuma na 4 shine wannan hanya daga tasha zuwa Ambiyar Bashaya. Ina jin hankalin mutanen unguwa 3 Kotoro da ƙauyen Alu. Wannan aikin ba taɓa bar aikin raya ƙasa kamar wannan ba. Ba mu taɓa wannan demokaradiyya kamar wannan ba. Muka ce Hafizu ga bukatar Hafizu ya yi Allah saka masa alheri, amma roƙona shine duk mutumin da yake da unguwa 3, duk mutumin da yake Hotoro ya kamata ya wannan bawan Allah dan taliki du'a kuma ya alƙawarin bashi ƙuri'a duk sai zo da bukata. Honorable Awwalu unguwa 3 kenan guda cikin dattawan siyasar yankin karamar hukumar Tarauni. Yanzu kuwa sai wata shawara ta musamman da aka shigo da ita wannan fili a matsayin gyara kayanka akan matsalar cikin gida bayan kammala zaben shugabannin APC cikin nasara, inda Hajiya Halima Ilyasu Mandawari ke cewa matsayin da jihar Kano ta dawo wajen samun kuɗaɗen shiga abin takeici ne matuƙa, kuma ya kamata a ce zuwa yanzu gwamnati ta ɗauki shawarar majalisar dokoki ta jihar Kano. In gode wa Allah da Ubangiji ya sa ɗan sarki ya zama sabon ciyaman na jam'iyya, kuma Fatima Dala ta zama woman leader ta jiha da sauran shugabanni. Mai girma gwamna ka ɗau wannan shawara da majalisa ta baka akan shugaban Rabeno ɗin nan. Lallai ka cire shi, domin ai abin mamaki ne a ce wai jihar Kano a yanzu ita ce ta dawo ƙarshe ma a karɓar Rabeno, bayan ma wai a ce wai Kaduna ta fi mu, Jigawa ta fi mu. Saboda haka mai girma gwamna in mutumin nan ba zai iya ba dan ba ma son sa ba, ka ɗau shawaran nan da majalisa ta bayar ka cire shi daga wannan kujera a kai shi inda zai iya. Za ku bari a samu salama a wancan bangare da ake ta kicin neman shugabancin jam'iyya ba, kuna dauko wata rigimar. To magana ba da kuɗi ake yi ba, harajin nan na jihar Kano da fashi ake harhaɗawa a biya albashin ma'aikata, wanda mai girma gwamna tun da ya hau mulkin nan nasa ba a taba fasa ba wa ma'aikacin jihar Kano haraji babban da ɗaukan sababbin ma'aikata da ike. Hajiya Halima Ilyasu Mandawari kenan hadima a gwamnatin gandujiyar Kanawa. Gautan fada da hujja ba gautan fada da makami ba. Sauraro a madadin Nasir Salisu Zango da dukkanin abokan aiki Salisu Bafayo Kanar Shatima, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu, Zulaihat Yusuf Ajida, Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio muryar jama'a.